ma har ya zo kaina abinda ake faɗa kenan ma ya gane yau na gani launa ba san ko ne ba su da hankali bari in gani abun ma da ake faɗa kenan ma zo kaina lalle ba san ko ne waye ba wayatawa lalle zan yi maganin su zan shiga gida mai kan nan kwari na zo in karɓo ya ta ne don ka fuska daga dawowa ta mun je inda ma ya fi kai namiji ka zo kun da wayanka ba ta iya dawowa ba domin duk wayan da muka karba a garin nan sun salwanta kenan har abada mu ba san wanda zai iya zuwa ya kwata ba da wayar da muka karba da wayata duka yanzu zan yi amfani da damar da Allah ya bani kuma in karbe kuma duk na karbe wayoyin za mu gani har mu kwata wani ya zo ya ce zai kwata da ni da ku za mu gani mu shige su haɗiye sun mu da ka haɗiye amma ya jira zuwa ka tare sai da Allah ka daya guri daya guri ba ai ya ce ba dai nake bane na ka daya guri kun san da hankali ƙananan yan iska ne takun aljan daban da na bil aljan ruwan zaki ne hana dukkanin wata dabbar daji ne ba da wani wajen